Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, da fatan an wuni lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Ina ba ku dubun gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi. Ina so in yi amfani da wannan damar in ɗan isar da saƙo zuwa ga wasu shugabannin ƙasanmu. So amma dai ku yi haƙuri, abun ne ya kamata in yi magana a kan shi. Me yasa shugabannin ƙasanmu wasu mafi yawanci daga cikinsu ba sa son ci gabanmu, sai dai koma bayanmu kawai suke so? Muna da ayyukan da muke yi na hannu kamar irin waƙa, bidiyo, editing haka da sauransu, amma ba ma samun taimako daga mafi yawancin shugabanninmu. Ko in ce ma ba dai sai na ce komai ba, amma gaskiya ya kamata a ce a gyara wannan lamuran. Mu ma mawaƙa muna kawo ci gaba sosai a ƙasa, kuma muna kawo ci gaba sosai a harkokin siyasa da rayuwa na yau da kullun da sauran abubuwa gaba ɗaya. Mu ma muna da amfani sosai insha Allahu. Don haka idan kun ga dama ku kula da mu, idan ba ku ga dama ba ku bari insha Allahu. Allah dai shi yana nan, Allah shi ne mai kowa kuma shi ne mai komai. Allah shi zai taimake mu mu kai inda muke buri.